Wayo ni duniyar masoya, wa za ya ban masauki. Na shiga duniyar masoya, wa za ta ban masauki. Gani a duniyar masoya, me zai sa na so makiya. Na taso na shiga gayya, ni din kamar mafarki. Na shiga duniyar masoya, wa za ta ban masauki. Duniyar masoya, duniyar masoya, duniyar masoya, duniyar masoya, gasar masoya. Salamu alaikum. Gasar masoya. Salamu alaikum. Ayyuwa alaikum salam. Shigo. A banar kai ne kake tafi a wannan yanayi na damuna. Ni ne wallahi ya ba a yi ne. A kar ka zauna a nan ga filin zama. To waya. Masauki. Hai, sannu yaya. Ina yini? Lafiya. Ya gajiya. Ya gajiya. Lafiya kalau. Ya gida. Alhamdulillah. Ya mutanen gida. Alhamdulillah. Ya gyatuman nan. Ya duk lafiya. Sanu da zuwa. Madalla. Sanu da zuwa. Yaya, dama na zo ne akan wannan maganan abin da ya faru nan. Gaskiya muna kawai duk gaba ɗaya ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. A san yaren nan ita kuma haka ta yi. To gaskiya yanzu ma mamanta tana can ƙauye. Har hawan jininta ma ya tashi bata ji daɗin abin da ya faru nan ba. Shi yasa na ce to bari in zo mu zauna mu san yadda abin za mu yi. A sai ma ita kam dama ba ta son auren ne shine bata gaya mana ba. Ta zo ta kama ta yi wannan ɗanyen hukunci. Ai da ta gaya mana cewa tun dama ba ta son wannan auren ko kuma ba ta son mijin, da za mu san yadda za mu fito da wannan al'amari. Shi yasa na ce to bari in zo mu san yadda za mu yi. To kaga an zauna da ita an yi alkawari lalle ta ce tana son shi daga baya kuma ta zo ta aikata haka. Gaskiya bai yi ba don yanke wannan ɗanyen hukuncin ai bai yi ba. Za mu jira mu gani in ta fito sai a san yadda za a yi, ko ta fito ba to sai abin da Allah ya dai, za mu jira mu ga abin da Allah ya yi. Shigo ina ci, ka shigo ina ci. Ka same ni a falo, ka shigo. Ka shigo ina ci. So, mai gida kai da waye kuma? Wallahi wani aminu na ne ya zo min da wani program da zamu yi. To, dai shigo na kenan. To, kaga ni dai bari in tashi kaga ban da gele. Bari in dauko gele na. Assalamu alaikum. Sai ganin ku da ranka. Nan ga dai. Abu ya gajiya. Ana hutawa? Shi ya kira da dai. Sauran ka da ya gajiya. Lafiya. Ya gida ya harka. Lafiya. Kalofa. Ya fama da jama'a kuma. Alhamdulillah. Ka dan so ka makara. Na so in bar nan kuma kiran ka isa na dan dakata. Okay. Ya kyau ranka da na gode sosai da wannan jinkirin da kai yi. Bayani ne game da kiran kan da na yi. Wato akwai wani alkawari da na ɗauka wa mutanen daji nan. A gana kira ka na fara ma bayani to so kasan harka a waya kamar kun manya bai kamata a ringa muku irin wannan magana a waya ba. Wato alkawari da na ɗauka wa mutanen daji nan in baka manta ba na fara ma magana a waya na naira miliyan 10. So yanzu ya ka taimake ni mu je akwai mitin da za mu yi da shugaban daji. In ba matsala na san ku da yawan uzuri. Ba laifi, ba wani uzuri, dama al'umma sun zabe mu don mu biya musu bukatun su, kuma kaga tun da harka ne kuma wannan abin dama akwai ajanda ne a gwamnatance wanda dole ne in sun nemi irin wannan tallafin a yi musu. Wannan babu wani damuwa ciki, insha Allah. To na gode your excellency, thank you so much. Zan tafi. To madalla, na gode sai. To yaya? Abubakar. Ni kan gaskiya yanzu kan zan koma. To Abubakar. Zan koma. Kenan ka gaida gida. To za su gaida gida. Amma yaya dama ina da dan wata shawara ne. To shawarar ne fa? To shawarar din wato na ce to tunda ita ga yaren nan ga abin da ta yi to me Na. zai hana ita Ladidi
tunda tana kauye kuma kaga ga yariyan nan na wajen kanwan matana tana nan, to me zai hana ita ladidin ta dawo nan ku zauna tunda ba ku da wanda za ku zauna da shi, domin ita ma su tare bai muku kewa a gida, sai ta zo ta taya ku wasu 'yan ayyuka a gida. Shi ne ce to bari jiya ne na kwanta na yi wannan tunanin, na ce to gara zo maka bayanin da safe kafin in ce. To Abubakar ka yi tunani mai kyau. Ni a matsayina na wanda bana haihuwa ina son zama da yaro, shi yasa ka ga na riƙe Aisha. Haka ne. Amma tunda ta yi haka kuma na shiga tsoron yara. Amma kana ga Ladidi ba damuwa? A ba komai. Ka kawo min ita ba damuwa. Duk da cewa yaro ka haife shi baka haifi halin shi ba kam, amma ai ita Ladidin kaga yadda muke tare da ita, ko matsala bata taba kawo mana ba. Kenan. Gai da gida ga wannan ka hau mu. So ai haka. Ba damuwa. To ba damuwa, nagode. Gai da gyatuma. Yawwa nagode, za su ji. Yawwa. Wayoni duniyar masoya wa za ya ban masauki, na shiga duniyar masoya wa za ya ban masauki. Wato kai yaron nan ma wato zama kai a nan? Momi kin fito da momi? Ban fito ba, ina sama. Ka tashi bari in gaya maka na tara ɗauriya, domin haka ka je ka min ɗauriyan da na tara. Tun da aka sace ka ba a min ɗauriya ba. Domin haka tun da mutanen nan suka ɗauke ka ba, ka dawo yanzu kuma dole ka ɗora inda ka tsaya. Irin wannan abun da kake yaron nan ya ishe ni. Kana ji ko? Ka shi nan ce. Gaskiya ni momi irin wannan abun kullum ne kai yaushe na dawo diga dawo mutum kana ga sa mutum aiki su tabi haka ke ne momi. To. Gaskiya wannan ba. Haka ma za ka ce min? Kullum ana zuwa gadi ana ta masa kun kare. Ina da yaron nan wata rana sai kayan duka a cikin gidan nan har gari maka. Ina magana kana magana. Mai gida tafiya za ka yi? Zan tafi wallahi. To Allah ya dawo da ku lafiya. Allah ya kiyaye. Ina jin daɗin ki amarya na. To Allah ya dawo min da kai lafiya. Kina min fatan kirki. Kullum kina min fatan ƙwarai wallahi. To mai gida in ban maka ba zan ma. Allah ya tsare min kai. Allah ya dawo da ku lafiya. Nagode sai. Mai gida tafiya ne? To wallahi kin san da yake mutumin ba jima za mu yi ba, in mun je duk lokacin da muka gama zan yi dawo. To ubangijin Allah da da kai lafiya, ka kula min da kanka. Ke karki da mu. Alhaji Sabi, shawarar da zan baka. Ina jin excellency. Wayannan mutanen gamu kuskure mu ba su kuɗi. Haka kake? To don ba su kuɗin zai iya kawo mana wata babban matsala, barazana. Saboda mutane yanzu ba kowa yake da amana ba. To kana ganin ba za su kudin nan ba za su samu matsala Ba wani matsala, ai matsalan a ba su kuɗin shine matsala. Ni shawaran da na gani ina gani mu yi haƙuri da ba su kuɗin a wuce wurin kawai. To ba wani matsala ya excellency, ka san shawara duk wanda ka kawo bana ki. Wayoni duniyar masoya wa za ya ban masauki, na shiga duniyar masoya wa za ta ban masauki. Da anan da ake sauka ba? Nan din. To ba laifi. Amma ka san ban taba shigowa kawai ba ka. Wani kudi na mana. Wani kudi kuma? Ya da ki dauko ni ga tasha ki kawo ni nan ki ce babu kudi. Ba biya ka ba. Waye da biya ni? Ni inda ka ganin nan ban da ko naira a jikina. Yanzu na shigo ban ina na san garin nan ma. Wallahi ba. Ya mana malama. Ni na barka lahiya ban da ko naira a jikina. Haka kawai. Barai ba wallahi. Wayoni duniyar masoya wa za. Sabuwar fassara mai cike da sambaɗe-baɗe daga kamfanin Doubles Record. Komai girman da sarauki yake da shi baya hana jarumi ya tunkare shi. Amma kuma iya ɗawainiya da zuciya shi kuma ba daga girman jiki ko ƙwanji ba ne. Sanin daraja ne da kuma ƙima
ta abokin tafiya. Ina fatan za ku sake gyara zama domin kallon wannan shahararren kafce. Kana tunanin cewa zan jiyo maka ɗaya kuma tun ne kamare ni? Wa ya faɗa maka ni mabiyin gandi ne? Abokin tafiya. To ni mabiyin bagatsin ne. Shin wai kai ka san da wa kake magana kuwa? Speto bije ne a gaban ka. Kada ku bari a baku labari. Sunana Cinciu da Hausa yana nufin bera. Na ce to nayi kama da sunan nawa. Dillancin wannan shiri mai cike da sankama. GY Moviton. Zan tabbatar miki da cikakkiyar soyayyar da ta dace da ke. Abokin tafiya. Kinin ya batun yarinyar da ke son shi ne. Na ce wai kewa kike so ne haka? Domin ci gaba da faranta muku rai, kamfanin ku mai albarka wato Doubles sun sake zakulo muku wani sabon kafce mai suna Abokin tafiya. Kada dai ku manta. Dillancin wannan shirin GY Moviton, mutumin da ke da kaifin basira ba za ka hada shi da mutumin da ke da karfin kwanji ba. Abokin tafiya. Damkar damusa mai jin yunwa nake jin kaina. Abokin tafiya. Duba ka gani gaba ɗaya ta shiga wani muyacin hali kawai saboda shi. Jibe ta fa. Abokin tafiya. Ya kamata ka san da wannan Arjun. Ba zan taba fita daga Baizak ba har sai na kawo ƙarshen rayuwarka. Shi dai wannan shiri yana sake maimaita muku idan ba ku manta ba. Abin da ya kamata kafin ya je amsa kiran shedan, ni ne ya kamata na ji na kashe shi da kaina. Fassara ce daga Doubles Record, yana nan fitowa nan ba da jimawa ba. Kada dai a manta dillancin wannan shiri mai cike da kafce da sambada. Sai a nemi shahararren dan kasuwar nan GY mai kamfanin GY Moviton.